wannan abu su daina, ko suna ɓata sunan waɗanda ba sa yi. Sannan kuma yana da kyau mu sani, musamman kiristocin da suke arewacin da sani, a mafi yawancin harin da ake kai musu ba wai musulmi ne suke yi saboda su kirista, a'a musulmi ma yana shafar su. Kama a ce 'yan kwanakin da suka wuce an shiga masallaci an kashe mutum 100, to ai kaga ko wannan masifa ne da bala'i da jafa'i da ya shafi kowane ɗan arewa. Kuma na kira ga gwamnati da duk abin da za ta yi da dinga sa fulani a ciki, don mafi yawanci in ka zauna a cikin ofisinka Abuja ka fito da tsare-tsare na gwamnati za ka taimaka wa fulani, idan baka sa fulani a ciki ba abin ba zai sami nasara. To muna ganin wannan abubuwa da 'yan jami'an Ahmadu Bello suka yi fulani sun yi rawar gani. Tun da aka kafa wannan jami'a, wayannan 'yan makaranta na wannan shekara sun yi wani abu wanda tarihi ba zai manta ba nan da shekara 50, 100 zuwa 200, don sun yi wani abu na kawo hankalin gayyatar mutane da kuma jawo hankalin ƙasa gaba daya wurin ƙoƙarin kawo zaman lafiya a wannan ƙasa.